ya faɗa mana ike cewa zaharar fasadu fil barri wal bahar bima kasabat aydin Allah subhanahu wata'ala ike ce mana a cikin suratul rum yace zaharar fasadu fil barri wal bahari bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'da allazi amilu la'allahum yarji'un yace banna da ake gabatarwa a tudu da gangare ƙauye da birni Allah ya ce ga sanan ana ninninka su baja-baja saboda haka abubuwan da yake aiko mana na jarabta liyudhiqahum ba'dal lazi yana ɗanɗana mana sashin abin da muke aikatawa ne ba fa duka ba ɗan kaɗan ne me hikimar sa na yin hakan liyudhiqahum ba'dal ladhi amilu la'allahum yarji'una domin ne imani idan ya ga jarabta ta same shi zai tuna Allah ne jarabce shi zai koma zuwa ga Allah sai Allah iyaye masa to sai ya kasance ana ta yin abin tsadar rayuwa mafi yawanci kwakwalen mu sun rufe wasu ba sa komawa ga Allah dan idan ka koma ga Allah Allah ya dau alƙawari yake cewa man amila salihan min zakarin aw unsa yace mene wa huwa mu'minun